Kano inna lillahi rikici na ta barkewa tsakanin jaruman Kano guda biyu wato Daushe da kuma wato Dauda Kahutu Rarara akan siyasa, yayin da hatta kai su ga zage-zage. Cikakken bidiyon muke tare da shi a cikin wannan namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma mai sauraro, idan wannan shine ruwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar kararrawa, don hakan shine zai baka damar samun labaran mu zaɓa kuma da zarar mun dora. Samu wuri ka zauna ga cikakken mutum yana zuwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro, barkanmu da mu sake saduwa a cikin wannan ranta mu mai albarka. Labarai da madumin su da kici ya barke tsakanin wato jaruman masana'antar Kano guda biyu, Dauda Kahutu Rarara da wato Jarumi Bosho, yayin da zage-zage ya shiga tsakanin waɗannan jarumai guda biyu na masana'antar Kano akan siyasa. Duk da mun san cewa irin haka tana faruwa, kwanan nan ma sun yi rigima da wato Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waka, shi ma wannan akan siyasa, yayin da mutane suke tuman gano akan cewa mai hada Bosho da wato jarumin Dauda Kahutu Rarara. Idan za ku tuna cewa Jarumi Bosho, ni a harkata social media ban taba ji Jarumi Bosho ya fito ya yi magana ba. A faɗar mutane ba su taba ji jarumin ya fito ya yi magana a kan siyasa ko a kan wani abu ba, yayin da gaskiya duk abin da aka mai yanzu tura ta kai bango, shi yasa ya fito ya magana, yayin da kun san cewa Dauda Kahutu Rarara shi ma akwai kulawa. To hakan ne yasa jarumin wato Rabiu Daushe ya fito ya yi zazzafin martani akan wato jarumin Dauda Kahutu Rarara. Idan kun san cewa dama Dauda Kahutu Rarara akwai zogale, akwai sanne mota dan tawari. To mai sura ku baka san cewa mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV, kar ku manta subscribe, like and share. Mun gode kallon wannan cikakken batun daga wannan channel namu, mun gode.